gashi nan haka. To nitrogen belongs to which group? It belongs to group 5. Group 5 period 2. You see, nitrogen belongs to group 5. Group 5 period what? Period 2. Nitrogen ko a group 5 yake, kuma sannan kuma a period 2. Shine haka. Kun gani? It belongs to group 5 and it belongs to period 2. Balance na nitrogen fa is 7. Kun ga balance na nitrogen ba shi kuma nawa ne? Idan muna so mu samu balance na nitrogen mu san nawa ne. Saboda ba atomic number na nitrogen kan nawa ne? Is 7. To 7 ne to sai mu kokari electrons din nan mu cika shi zaman to 7. To kun ga nan muna da 1 2. Wannan shi kan shell nan ya cika. 1 2 ne da mu shi kan 2 ne ko shi kan ya cika. Shi kuma shell na waje sai an cika shi zuwa 8 shine ya cika. In ma za a ƙara wani shell ne a waje sai shell din ya cika zuwa 8 shine ko ya complete automatic shell na shi. To yanzu wannan automatic shell na shi bari hamdu 7 gari. Mana 1 2 3 4 5 6. Kun ga 6 ko? Remain 1. Kun ga 1 remain 1. Sai mu ƙara rubuta shi ana. In mun yi shi ana kun ga 1 2 3 4 5 6 7. Kun ga 7 ku ya cika. Da amma kun kuma automatic shell din nan kun ga wannan is not complete, wannan ba 2 bane. Wannan ma is not complete, wannan ba 2 bane. Wannan ma is not complete, wannan ba 2 bane. But wannan is complete, 2 ne. Saboda haka kun ga wannan is not complete, yana da bukatan daya ya zama 2. Wannan ma is not complete, yana da bukatan daya ya zama 2. Wannan ma is not complete, yana da bukatan daya ya zama 2. To kun ga nawa kenan? Minus 3 kenan. Kun ga dukansu ko kun ga anan kun ga wannan automatic shell nan ko yana da bukatun electrons guda 3 yayi ko complete shell nashi. Kun ga guda 3 za a raba mu wannan, za a raba mu wannan. Kun ga sai sa ko nitrogen ko yake da -3. Balance nashi -3. To mun gama da nitrogen sai kuma oxygen. Kun gani yanzu kun ga koda at least because this topic predictable wannan saboda Gino brothers namu kuma Gino sisters namu waɗanda suke SS1 SS2 SS3 ma also za a iya tambayar su a ce musu su kawo features na first 20 elements, su kawo features na su ko kuma da su kawo characteristics na first 20 elements. To kun ga idan kuka yi designing predictable haka za ku yi picking kowane element ko za ku picking nashi. Kun ga element it belongs to group kaza kana da maki daya. It belongs to period kaza kana da maki daya. Balance yana shi ma in ka samu shi ma haka kana da maki daya. Ka gani at least ai ka samu makin sosai. So sai kuma nitrogen. Okay mun ga nitrogen sai kuma oxygen. Oxygen non metal ne. Oxygen haka in kun lura za ku gani oxygen ko ana saka mishi kuma -2 in kuka lura. Za ku ga oxygen haka ana saka mishi kuma -2 haka in kuka lura oxygen. Oxygen it belongs to non-metal. To anan kun ga oxygen it belongs to group 6. Group 6 period 2. And it belongs to period. Kun ga oxygen yana group 6 ne kuma period 2. Kun gani period 2. To shi kuma balance na oxygen fa sai mu duba atomic number. Idan muna so samu balance na oxygen sai mu duba atomic number na oxygen nawa ne. Atomic number na oxygen is 8. To wannan fa nawa ne muke da shi? 1 2 3 4 5 6 7. Kun ga 7 go? 1 2 3 4 5 6 7 go? 7 saura daya tun da 8 ne. Wannan ma sai mu kara mishi daya. Kun ga mun kara mishi daya. Kun ga wannan ya cika biyu, wannan ma ya cika biyu. Saura daya.
kun ga anan yana da buƙatan ɗaya, nan ma yana da buƙatan ɗaya yayi completing. Kun ga -2 kenan. Kun ga wannan ya cika, wannan ya cika, sai dai wannan ɗaya bai cika ba, wannan ɗaya bai cika ba. Kun ga na -2 kenan. Sai sa ku oxygen ko ake saka mishi -2. Saboda me? Balance na oxygen is -2. Kun gani? Saboda waɗannan sun cika outermost shell na shi, saboda outermost shell din nan saboda outermost shell din ko yana da buƙatan guda biyu yayi ko completing outermost shell na shi. Kar ku manta na ce muku shi shell na cikin nan only 2 idan ka bashi biyu shikenan ko yayi completing shell na shi. Shi shell na cikin nan in ya samu electrons guda biyu shikenan yayi completing. Ba ni cewa kai ka wani adding electron anan kai wani adding electron a babu. Shi shell na cikin nan in ya samu 2 electrons yayi completing. Amma shell na waje waɗanda za su yi following daga baya, shell na waje su ne ko dole ku sun samu electrons guda 8 kafin nan ko sun yi ko completing outermost shell nasu. To su kun ga anan sai sa ko oxygen ko ake saka shi -2, saboda wannan yana buƙatar electron, wannan ma yana da buƙatar electron. Kun ga -2 kenan. To sai kuma fluorine. Kun ga mun gama da wannan, sai kuma fluorine. Fluorine haka, fluorine yana group 7 period 2. Kun ga yana group 7. Group 7 sune waɗanne halogens kenan. It belongs to group 7 period 2. Sannan kuma shi kuma balance na fluorine ba shi kuma nawa ne ba. Sai mu duba atomic number na fluorine nawa ne. Atomic number na fluorine is 9. It's 9. To sai mu duba nan mu gani waɗannan electrons sun cika tara, da na ciki da na waje sun cika tara. Har mu gani 1 2 3 4 5 6 7 8. Kun ga 8 ne saura ɗaya. Sai mu saka 8, sai mu cika wannan haka. Har mu ƙara saba 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kun ga ya cika 9. To sai mu duba ga outermost shell din nan guda nawa ne, electron nawa ne yake bukata yayi completing shell na shi na waje. Electron nawa ne? In mun gani ko za mu gani wannan ne ko sai mun gani ko za mu gani ko wannan ne ko yake da bukata ƙarin electron guda ɗaya. Sai sa ko fluorine ko yake da -1. Shi ma haka fluorine -1. Saboda me? Yana da bukatan guda ɗaya ya cika shell na shi. To kun gani fluorine it has a valence of -1. Kun gane, da fatan kun gane, saboda wannan sauran guda ɗayan nan bai cika ba, sai sa. To sai kuma sodium. Sodium fa. Sodium with atomic number of 11. Atomic number na sodium is what? 11. To kun ga sodium yana group 1 ne period 3. Kun gani sodium yana group 1 period 3. Kun ga anan ko it belongs to group 1 kana da marking, it belongs to period 3 shi ma ka still kana da marking. Balance na sodium fa shi kuma mene? Sai mu gani sodium fa idan muna so samun balance na sodium ko sai mu duba atomic number na shi wa 11 ne. To sai mu duba waɗannan electrons da na ciki da na waje sun kai 11. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kun gani 9 ne. Kun gani 9 nan saura nawa? Saura electrons 3. Kun gani wannan ko saura electrons 3. Kun gani wannan ko complete ko 9 ne. Shi kuma wannan ko sodium yana da atomic number of 11. To kun ga dole ko za mu ƙara 3. Za mu ƙara 3 a wannan ya zamanto 11. To kun ga nan in mun ƙara ɗaya shell ɗin wajen nan ya cika complete.
saboda me mun samu 8 na ciki mun samu 2 ya cika na wajen nan mun samu 8 shi ma ya cika to idan 8 din nan ya cika sai mu ƙara wani outermost shell sun ƙara wani outermost shell tunda ko wannan mun samu 8 ya cika kenan sun ƙara wani sun ƙara wani outermost shell zo nan ko da muka lissafa muna da nawa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ba 10 ba to 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kun ga 10 ko saura daya 11 ne nan a cikin nan bana shi 11 ne to sai mu ƙara guda daya kun ga ya cike 11 kenan kun ga sai sa ko sodium ko yake da +1 kun ga ko sai sa ko sodium ko yake da +1 kuma it belongs to group 1 kun ga ko saboda +1 saboda me shell nashi na waje yana da guda ɗaya ne kun gani sai sa to mun ga sai kuma magnesium fa a temkunan ba na magnesium is 12